To jama'a yanzu Allah ya fito da Alhaji. Ai da ya saba na zo. Sallah asuban ma ban yi ba. Fito ya ban sai jin sallah asuba. Ana ke. Saboda ita a rayuwa mola ta yi. Wasisi ba dauki kudi a baka. Mola ta yi. Ban samu kudin zamana. Ya na iya. Ban da mana. Da yin ƙarya lokaci ɗaya ya sanke. Da kun zo kan tun da kuma furo ban na da kuke ne. Yan molan nan. Ku zo ku kofar gida. Ina kuke? Wurin Alhaji zamu je karban maulan nan ne da ake raba mu. Ku gaba ɗaya da kun ji an ce gun mola sai ku zo can gidan Alhaji Tasi da gidan Alhaji Bello na je kun bi ni nan ma na samu sabon gidan da ake raba mola shine kwakuso tsummo karan kawun ku kuka Abba idan gari ba tun ɗazun ma ganka kai ma tun daga masallaci fa muka ko masallaci ko sallah ba kai ba ka to wurin nan kai ma karban maula sannan kuma ka ce mu ma ba za mu zo. ban san ina ronku Ko sallah ba kai ba wanda ma mu mun yi sallah. to ku bayana alquran Allah da ku bayana alquran na riga ku zo ina zaka ce ka zo ka same tun zamanin ki a gunnan ka wasan ka me zaka yi na ka ce Kai, ka san ni waye? wai kai dan iska ne kai Mahaukaci ne. You are very stupid. Da hankali. Are you serious? kai me yake cewa wannan Ka san ni waye da aka rike ni? Da ganin ku ko sallah kuma kun zo kun cika mana kofar gida. fasara abin da ke cewa ni ba da Wallahi ji ai mun daina da Ba mu mu yake yake cewa cewa ya ba. maula kuka zo. Allah ya sa an ƙara ganin mutum a kofar gidan nan. kai wai wannan Wannan dan Alhaji ne shine yake raba kuma ka san gidan soja ne. Haukatan sojoji ransa ya ɓaci tun da kaga ya shiga a